Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Bilkisu Muhammad Musa wadda aka fi sani da Bilkisu ta Annabi. To kai tsaye ga mu a labaran 3 ga watan 10 2024. A yau ne shugaban ɗariƙar Qadiriyya ta Afirka gabaki ɗaya, wato Ashek Dr. Sheikh Qaribullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya gabatar da wankin asaru wanda ake yi duk shekara. To asaru gashi ne na shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda tun daga can ƙasar Larabawa aka bawa Maulana Halifa shi ba tun yanzu ba, tun da jimawa, inda yake ajiyarsa a nan gidan da yake zaune a gidan Qadiriyya. To ana ɗauko wannan gashi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin a wanke shi, shine ake kira da ruwan asaru duk shekara, duk ranar 30 ga watan Rabiul Awwal, inda Maulana Halifa shine yake wanke shi da kansa. Ta ko wannan ma za a iya cewa alhamdulillahi masha Allahu, Kadirawan Shehu Usmanu dan fotan ma'anan shine Allah ya kara Maulana Halifa lafiya da nisan kwana. Allah Ubangiji ya kare mu hasada. Kun saurari wannan labarai ne daga bakin ni matashi yar jarida Bilkisu Muhammad Musa da aka fi sani da Bilkisu ta Annabi daga Zinatuddin TV. Ga mai buƙatar fil ɗin wannan bidiyo ya je kan YouTube channel ɗina na Bilkisu ta Annabi TV domin ya kalle shi kai tsaye. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koyaushe, inda insha Allahu mun tafi hutun kawo muku labarai, amma Allah ya yarda yanzu ba dare ba rana za mu kawo muku labarai. Rahoton gobe insha Allahu za mu kawo muku rahoto ne akan sarkin Kano inda ya fita zagayen Maulidi ya je Ɗanbare.